saboda shi inda wasu ke ɗaukar kansu jarumai. Ya na ga na'urar mu tana yin ƙasa. Farmaki sabon kamce da kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tafe. da kuka dade kuna jira mai suna Farmaki na kamfanin Sultan Film Factory a yau ya fita kasuwa. Sannan kuma gashi nan mun daura muku kamar yadda muka saba daura muku sauran fina-finan mu a karkashin wannan channel din mai suna Indian Hausa TV. Za ku samu link a karkashin video description na wannan wanda muke magana kai tsaye a yanzu haka. Idan ka shiga video description za ka samu link guda biyu, za ka lai A da B, duk wanda ka shiga daga ciki zai baka dama ka je website namu ka je kai downloading nashi akan wayoyinku. Sannan kuma idan baka gane yadda ake downloading din ba, akwai bidiyon da muka daura a baya, za ka kalla yadda ake soke duk wani fina-finan da muke daurawa. Idan ka je ka kalla wannan bidiyon za ka kalla example din da ake bi ko kuma process din da ake bi a je a sauke film ba tare da ka sha wahala ba. Amma idan kuma ka saba sauki kamar yanda kuka saba, to baka da damuwa, za ka je ka yi bi the same process da kake bi ne, ka je ka sauke shi a wayanka ka kalla. Sannan kuma kar ku manta ku ci gaba da muna subscribing da sharing din videos namu domin su samu yaduwa a social media. Hakan zai ba mu dama mu ci gaba da kawo muku sauran fina-finai masu fitowa nan gaba, musamman na kamfanin Sultan, sannan kuma da na kamfanin Algaita Dub Studio. Musamman muna ware fina-finai fitattu waɗanda aka fi nema, sannan kuma waɗanda fina-finai ne wanda ba na wasa ba, wanda dai kawai in an ce ma film to wannan fim din ya amsa sunan shi fim, ba wai fim wanda za ka kalla ba ka zo kana tsaki ko kuma kana korafi fim din nan bai yi daɗi ba. Duk fina-finan da muke ɗaura muku tabbas fina-finai ne masu daɗi, za mu iya tutiya akan haka. Sannan kuma kar ku manta ku ci gaba da subscribing da danna muna alaman kararra domin samun karfin gwiwa wajen kawo muku sauran fina-finai daga naku India Hausa TV. Mun gode.